أنا مسلم وبعزتي كل الخلائق تعلم أنا مسلم. da alheri kuma Allah ya baku kariya daga dukkan wani sharri, amma ku ji ku saurara ku yi aiki da abin da zan gaya muku. Mu sani bakunta da mutum ke yi daga wani gari ya tafi wani gari, wanda ya wannan ba shine bako ba. Bakunta ko bako shine mutumin da zai bakunci kabari a cikin likafani. Mu sani bako yana da haƙƙi idan ya yi bakunta a inda ya je. Kowane bako na cancantar abin da za a karrama shi da shi ko a shirya masa liyafa gwargwadon matsayin shi. Waɗanda za su yi marsu ne wanda ya bakunta a can wurin. Nan abin nufi idan mutumin kirki ne ya bar duniya zuwa lahira, akwai masu taryan baki za su karrama shi gwargwadon kusancin shi da Allah. Hakanan idan mutum ya zama mutumin banza ne, ba zai rasa waɗanda za su tarye shi a cikin kabari ba, za su yi masa tariya da girmamawa gwargwadon aikin da yi, in yayi zai gani. Tafiyata tana da nisa domin dogon bulaguro ne wanda babu dawowa, amma guzurin da nake da shi ba na tsammanin zai kai ni. Ga ƙarfi na ya ƙare, ga mutuwa na farauta ta duk inda na shiga. Ina da sauran ayyuka na laifi masu yawa wanda ban ma san su ba. Allah maɗaukakin sarki shi ne ya san abin da na aiwatar a ɓoye da kuma a bayyane. Mamakin yadda Allah maɗaukakin sarki ke da haƙuri da juriya, yanda ya saurara mini ya bani dama a lokacin da nake ci gaba da ayyukan sabo wanda babu wanda ya sani sai shi, amma bai kama ni ba, bai kuma tona mun asiri ba. Ga kwanaki suna wucewa yau da gobe, bana nadama cikin abin da nake yi na sabon Allah, bana kuka, bana tsoro, babu wani tashin hankali ko jin raɗaɗi a zuciyata in san wa nake sabawa. Ni ne mutumin da aka rufe kofa, ina waje a lokacin da nake ta kokari ina mai da hankali akan ayyukan sabo, alhali idon Allah maɗaukakin sarki suna kallo na. Mamakin kalkassa da kuskure da ci baya wanda aka rubuta a kaina, wanda lokuta na sun tafi a banza, ga zuciyata ba ta ƙonuwa da baƙin ciki ko damuwa. Ka bar ni ya kamata in yi kuka, in yi nadama akan abin da na yi a lokacin da nake ƙoƙarin yanke zamani na cikin tunani da baƙin ciki akan harkar duniya. Yan uwa mu sani manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana wasiya da tuna mutuwa. Farin jaka da yake cewa ku yawaita tuna mutuwa, ko ku yawaita tuna mai rushe jin daɗi ko mai yanke jin daɗi. Shine mutuwa, domin shine ke rusa jin daɗin ɗan adam, shine ke yanke jin daɗi na ɗan adam. Ba makawa mu rika tuna mutuwa, saboda mutuwa abu ne na hakika, ba tunani bane, ba kuma sururun mafalki bane. Sai dai mutum miskini wanda bai san abin da yake ba, yana ƙoƙarin gujewa mutuwa, ya nisasa tunanin shi daga barin tuna mutuwa saboda yana ganin lokaci bai yi ba. Za ka samu mutum ya rayu ni cikakke ba tare da ya yi tunanin me zai faru gobe ba. Shin goben yana da tabbas? Domin ɗabi'ar ɗan adam ya san abin da ya faru jiya da abin da ke faruwa yau, amma abin da zai faru gobe sai Allah maɗaukin sarki ya sani. Mutum zai rayu tsawon rayuwar shi baya tunanin mutuwa, abin da zai biyo bayan rayuwar duniya. Zai rayu a nan duniyar shi, jin daɗin shi da walwalan shi, amma baya tunanin gobe alƙiyama wani irin jin daɗi ne zai yi ko kuma walwala. Lalle yana kamata ga duk wanda ya san mutuwa za ta kada shi, yana so ko baya so, ga duk mutumin da ya san ƙasa ita ce makwancin shi, mutumin da ya san tsutsa a cikin kabari ita ce za ta ɗebe markewa a buyar zaman shi, wanda ya san munkar da nakiri su ne wanda za su zauna da shi domin naƙasha shi su yi mar interview, mutumin da ya san kabari shi ne mazaunin shi na dundundun, ya san alƙiyama shi ne ma'alƙawaltar shi zai koma ko yana so ko baya so, wanda ya san ɗayan biyu, ko dai aljanna ko wuta, nan ne magangarar shi. Lalle baya kamata wannan mutumin a ce ya rafkana daga barin tunanin mutuwa. Kamata ya a ce baya da abin da zai rika tunani sai tunanin mutuwa, baya da tattali sai domin mutuwa, baya da wani tsare-tsare sai cikin al'amarin mutuwa, baya da abin da zai rika leƙawa yana hango meye zai zo nan gaba sai akan mutuwa, baya da wani sullam ko matakin da yake ga ya kamata akwai ci gaba a cikin shi
illa tunanin yanzu ƙara kusanta yake da mutuwa, baya da abin da ya kamata ya himmantu da shi ya mai da tunanin shi sai akan mutuwa, baya da dabara sai abin da mutuwa ta tsara, sannan mutum baya da wani kallo ko sauraro sai na saukan ajalin shi. Bayan Allah kwanaki suna cewa ga shekaru ɗaya bayan ɗaya suna tafiya, amma har yanzu babu wani abin da muka aiwatar domin tattali ya zame mana guzurin da za mu ji alkiyama tare da shi. A cikin wannan 'yan kwanakin mu tsaya mu yi tunani, mutum wanda yake mai darajar kima mutum nawa muka rabu da shi? Abokinka wanda kake ji da shi nawa ka raka makabarta? Wani masoyinka namiji ko mace nawa ka je ka turbuɗe a cikin kabari? Mutum mawadaci ko matalauci nawa ka je ka tsaga wa rami aka kama ka da shi aka saka cikin kabari? Sannan duk za mu yi haka mu dawo gidajenmu cikin farin ciki da nishaɗi. Ba za ka ga alaman tsoron Allah idanunmu ba, ba za ka ga alaman baƙin ciki a cikin zukatanmu ba, bare sunkuyawa ga abin da Allah umarce mu. Ba za ka samu wani mutum tunanin abin da ya gano a can yana mai komawa zuwa ga mahalicin shi ba. Ya kai ɗan uwa, kamar yadda ka samu wannan sanarwa, ka tura 'yan uwa musulmai domin su masu amfana kamar yadda kai maka amfana. Daga Duniyar Hausawa TV.